wani ne ya ci haƙƙinka ko wani ne ya gudu ake neman shi ko wani kake so kai makiranye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Dan uwa tsaya ka saurara har ƙarshe ka ji yanda za ka yi wannan sirri. Samu za ka yi ka rubuta wannan tabbat da ka gani kowanne da aka buɗe ka sa sunan wanda kake so kai makiranye ko kake so ya dawo gare ka ko kake so ka bi haƙƙinka akan kowane yanayi. Ka samu kai laya baƙin takarda za ka samu ka rubuta wannan yanda ka gan shi a rubuce. Ka sa sunan wanda kake so ka sa, sai ka samu barkono, garin barkono ka barbaɗa a kan shi kai laya da shi. Ka samu ƙasan murhu ka sa wannan inda wuta ke ci ka sa da shi ka zauna kai wuridi. Ana wuridin 313. Idan ka yi shi ɗan uwa duk inda mutum ya kai, in ya kai bangon duniya ne wallahi sai ya dawo ya kira ka, sai ya neme ka ko sai ya zo inda yake. Wannan ɗan uwa za ka yi shi ne akan abu da aka yi maka kake neman haƙƙinka ya ƙwato ko kake so ka kiranye ko wani abu, duk wani abu da kake nema akai ɗan uwa wannan shine za ka yi. A yi ma 'yan uwa sharing domin su amfana, sannan a tura shi zuwa ga ko ina ya kai inda ake so saboda 'yan uwa musulmi su amfana akan komai da aka cuce ka ko wani abu ake nema. Na ba ku shi arzikin manzon Allah. A mana comment sannan a yi ma annabi salati a comment section. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.